gaskiya. wayo da nake mun mazauni dauki ki dora ma'auni awali ya samu sani dan kwalliya dan fariya ne gun wanda ya san malkiya. Matan gida gatan gida kun gangaro manyan kuro kayan aro ba sa ado kowa ya ji batun gaskiya. Haba matan gida kai mi ku da dagun kankaro mutunci idanu sai ruwa barnar da kuke yi ta zamo butulci. Haba matan gida kai me ku da dagon kankaro mutunci idanu sun rawa barnar da kuke yi ta zamo butulci. Akan matan gida riga da zani ce sabuwa na dinka idanu sai ruwa haske da duhu duk sun haɗe a bukka ɗabi'un dandana wayo da yawa ba wanda zai yi shakka. Ni kai kadai na ɗauka yau ki irin na kuka ka so ni zan yi barka gudun yan mamure na yi maka kyauta zo ka ban tukwice. Haba matan gida kai me ku da dagon kankaro mutunci idanu sun rawa barnar da kuke yi ta zamo butulci. Haja ta na riko kayan da yake ciki na yi mai farashi macuci shi kuma kowa aniya ta yi Allah sa ta ji shi gazabi na gano zane ga su shamu wacan na hangi kunshi. Aure cikon sadaki ƙarfi irin na doki gona ta samu taki mai hanzari ina sa sutura domin rufe tsaraici. Haba matan gida kai me ku da dagon kankaro mutunci idanu sun rawa barnar da kuke yi ta zamo butulci. Ɗabi'un dandali kowa aniya ce Allah sa ta ji shi. Matan gida ku